A gaskiya muna neman tallafin muna neman tallafin to an ba mu ma kuma ta muna son shinkafa dan nan muna neman shinkafa mutu da jikoki da iyali mun gode baba me zaki ce da wayannan mutane da suka ba ku wannan nama gashi sallah ta zo kuma ke godiya muke ba mai musu mu ce Allah shi musu albarka amin amin da shi musu albarka Allah sa ban gode amin amin je ku huta amin amin to sai ya wallahi madan ga yana